Dalilin da ya sa Atiku bai bayyana takararsa ba, in ji hadimin tsohon mataimakin shugaban ƙasar. Atiku Abubakar har yanzu bai ayyana cewa ko zai tsaya takarar shugaban ƙasa a zaben shekara ta 2027 ba, yayin da wasu 'yan siyasa kamar Peter Obi da Rotimi Amechi suka nuna sha'awar tsayawa takara. Atiku ya ce lokaci bai yi ba domin yanke hukunci. Kwanan nan wasu rahotanni sun bayyana cewa Atiku ya faɗa wa BBC Hausa cewa zai baiwa matashi damar tsayawa takara. Wannan ya haifar da cece-kuce a kafafen sada zumunta, amma hadiminsa Paul Ibe ya ce ba a yi wa maganganun Atiku kallo na tsanaki ba, an fahimce su ba daidai ba. Ibe ya bayyana cewa Atiku yana nufin zai girmama tare da goyon bayan duk wani matashi da ya kayar da shi a zaben fitar da gwani. Ya jaddada cewa Atiku bai taɓa cewa zai janye wa kowa ba. A cewar Ibe, Atiku yanzu ya mayar da hankali kan ƙarfafa haɗin gwiwar jam'iyyar ADC. Ya ce Atiku na halartar taruka tare da sauran manyan 'yan siyasa, kuma yana bayar da gudunmawa domin ganin sun yi nasara a zaben shekara ta 2027. Ya kuma ce Atiku yana ganin cewa abinda 'yan Najeriya suka fi bukata shine shugabanci na gari, ba batun yanki ko asalin ɗan takara ba. A cewar sa, abinda ya fi muhimmanci a yanzu shine samun shugaba mai kwarewa da zai magance matsalolin ƙasa. Atiku ta bakin hadiminsa ya yi kira ga matasa da mata da su shiga harkar siyasa sosai. Ya yi alƙawarin cewa haɗin gwiwar zai baiwa matasa da mata muhimmiyar dama.